Ni sunana Kabiru Ahmed. Ni yanzu ina yin aikin almajiranci kuma ina yin kasuwanci a nan Sudan, Niyala. Ni ba kwanan nan na zo ba, na samu kamar shekara 9 zuwa 8 a ƙasar nan. Kuma ni mutumin Najeriya ne, haifaffen Bichi Local Government, wani gari ana kiransa 'yan Gwarzo. Amma ni rayuwata duka na yi ta ne a cikin garin Kano, daga Gwammaja zuwa Mandawari. To ainihi dai ni maganar gaskiya fi sabilillahi karatu na fito nema, amma na ga abin ba zai yi ba saboda abin yana buƙatar tallafi. Kuma ba wai na zo daga Najeriya ba ne direct nan, daga Senegal na zo nan. Daga Senegal. Daga Najeriya da na bar Najeriya na biyo ta Senegal. Na samu wajen wata 6 ma a Senegal sannan na zo. Na je Kaula ziyara, kuma na je wani gari ana ce masa Jiganchor a Senegal. Iyakar Gambia da Guinea Bissau. Wannan tafiya ina yin ta ne a ƙasa.